Wannan ita ce budurwar da mahaifiyarta ta kulle ta a ɗaki tsawon shekaru 25. Hakan ya faru ne a ƙasar Faransa a shekarar 1901. Bayan budurwar mai shekaru 26 ta bayyana wa mahaifiyarta burinta na son auren saurayinta talaka. Yadda mahaifiyarta cikin fushi ta bayyana mata cewa hakan ba zai yiwu ba domin hakan ya saba wa al'adar zuri'arsu ta auren masu kuɗi kaɗai, wanda yin hakan zai zama abin kunya ga zuri'ar tasu baki ɗaya. Amma saboda tsananin son da budurwar take wa saurayin nata, ta tsaya tsayin daka yadda ta nuna wa mahaifiyarta idan ba shi ba za ta auri kowa ba. Hakan ya yi tsananin fusata mahaifiyar nata, wanda dalilin haka ne ya sa mahaifiyar nata tare da taimakon ƙaninta suka kulle ta a wani ɗaki. Sannan ta yi wa mutane ƙarya kan cewa budurwar ta ɓata ne. Yadda budurwar ta ci gaba da zama a ɗakin tsawon shekaru 25. A shekara ta 25 din ne, hukumar 'yan sanda ta birnin Paris suka tsinci wata wasiƙa a ofishinsu wanda ya bayyana musu kan cewa budurwar ba ɓata ta yi ba, tana kulle a wani ɗaki ne a cikin gidan, wanda cikin gaggawa suka garzaya gidan domin bincike. Sun bincika ɗakuna da dama kafin suka samu ɗakin da take ciki. Yadda suka tarar da ita kwance cikin bahaya, fitsari, tsutsa, beraye da sauran abubuwa marasa kyan gani. Ga kuma wani bala'in rama da ta yi ta koma kamar skeleton. Yadda suka yi gaggawan ɗaukanta suka kai ta asibiti domin ba ta taimakon gaggawa, sannan aka kama mahaifiyarta da kuma ƙaninta yadda aka yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Ita kwa baiwar Allah, likitoci sun tabbatar da cewa ta kamu da taɓin hankali kuma ta ƙara rayuwanta ne tsawon shekaru 12 a gidan mahaukata, yadda a shekara ta 12 ta mutu.